yanzu a ta ga shugabannin Najeriya an musu wa'azi shugaban Muhammadu Buhari Allah ya ji kansa da rahama ya rasu kuma lokacin da za a sa shi Tinubu yana gurin da zai yi hankali da tunani gaya mai akai kamar yadda wannan ya zo shekara 8 yanzu gashi ya kare a nan gurin kai ma za ka gama shekara 4 ko 8 kuma dole ka kare a nan gurin dan haka abin da za ka yi sai ka ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah amma in ka dawo daga nan gurin kuma ka ci gaba da zalunci da sa mutane a cikin bala'i to wannan mutuwa ba ta zama wa'azi ba kuma bayan an yi mutuwa sai aka zo ana tattaunawa matar shugaban kasar ce a yafe masa in ka yafe masa ba kai laifi ba wasu malaman masu kaiwa makura cewa wai ko ma baka yafe ba Allah na iya yafe masa to kaga bai kamata a ce malamai su dinga faɗa wannan magana ba dalili zaka sa duk wanda ya samu dama ya ringa cutar al'umma da jin cewa Allah zai biya masa sannan kuma ya zaka yi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu akwai hadisin Bukhari hadisin Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha duk wani haƙƙi sai an mayo mai shi in kana da haƙƙi a guri na ranar alkiyama sai an biya ka haƙƙi sannan zan wuce yace hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna hatta dabba akuya da ta soki mara ƙaho a ranar alkiyama sai an bayar da wannan haƙƙi to wannan dabbobi kenan ko mutum ya tuba domin sharaɗin tuba abubuwa ne guda 4 na farko dai akwai annadamu alama fata akwai wani yatu Allah ya uda ila dhanbin akwai wa an yatrukal ma'asiyata wannan idan tsakaninka da Allah ne kai nadama kai niyyar ba za ka sake aikata ba kuma ka daina laifin a lokacin malamai suka ce in kuma ya hada da haƙƙin wani ko kayi da shi ko ka ci dukiyarsa ko ka zalunce shi to wannan kuma sai kun warware tsakanin kai da shi sai ka je ka nemi ya yafi ma ko ka biya shi wannan shine abin da Imam An-Nawawi ya faɗa a cikin Riyadus Salihin wannan shine abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafi na At-Tazkira muna gane cewa tuba wajibi ne akan mu'mini haka Imam Al-Qurtubi yace tuba wajibi ne akan kowane mu'mini saboda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha to kamar yadda faɗa shine Imam An-Nawawi ya faɗi wannan sharuɗan guda 3 na 4 in ya hada da haƙƙin wani sai ya yafi mako ka biya shi haka Ibn Abdul Barri Al-Maliki ya faɗa a cikin littafin At-Tamhid muna gane to menene yake nuna cewa in wani yana da haƙƙi a kanka sai ka yafe ko an biya ka amma Allah ba zai yafe haƙƙin wani ba ana nufin Allah bai da ikon yafe haƙƙin wani ba bari mu tambaye ku Allah bai da ikon yayo annabi ɗan Najeriya zai iya ko ba zai iya ba amma zai yi ba zai ba ai la nabiyya ba'di bayan annabi ba wani annabi amma Allah zai iya yi to Allah zai iya yafe ma haƙƙin wani amma kuma shi yace ba zai ba dan manzo Allah sallama ya faɗa ga hadisin Abu Hurairah ne hadisin Bukhari manzo Allah ya ce man kanat lahu madlamatun li akhihi min 'abdihi aw shay'in duk wanda yake da ya zalunci wani dan uwansa ya kasance akwai wani abu da ya zalunta dan uwansa musulmi shin mutuncinsa ne ko wani abu falyatahallalhu minhu al-yawma to ya warware a wannan ranar mana anan duniya kenan qabla an la yakuna dinarun wala dirham tun kafin aje ranar da babu dinari babu dirham in kana lahu amalun salihun in bawa ya kasance yana da aiki nagari ukhida minhu bi qadri madlamati sai a dauka gurgudan zaluncin da ka masa misali al-amin yana bin bawan Allah nan naira 100 muna gane sai ya hana shi kuma yana da halin biya sai ya mutu in an je lahira za a ɗebi ladan wannan gwargwadon darajar 100 a ba alamin
da haka za a aure a ranar alkiyama da Allah muna gane da haka za a aure a ranar alkiyama wa in lam takul lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fa humila alai to sai ya zama wannan bawan Allah da ya zalunci al'amin 100 bai dore lada to ya za yi sai a ɗebo zunubin al'amin gwargwadon na 100 sai a ƙara lafta wannan da haka za a biya shi sa Imam al-Qurtubi a cikin littafin sa na al-Jami' li ahkam al-Qur'an sai yake cewa fa in kana dhanbu min madalimi al-ibadi idan zunubinka bayi ka zalunta fala tasihu tawbatu minhu dan ka tuba bai ba bazan zo nayi da kai kawai ce na tuba a zuwa samu ne ya sace ma waya kawai zai ce ya tuba shikenan wai ka ta tafi a banza Allah bai wannan ba da Allah mun gane kuna makaranta daya ka je kan kwanar wani ka sace mai abinci bayan duk kun balaga ka ce wai kana tuba wai annan abincin ya tafi a banza a Imam al-Qurtubi yace illa bi raddihi ila sahibihi sai ka bayar wa mai haƙƙi haƙƙinsa wal khuruj anhu ka fita daga wannan abin da kai na cuta to a lokacin da ka ji wa'azi kake so ka gyara baka da zaka to sai ka sa azamar cewa zaka biya shi to idan mun kalla hadisin Abu Hurairah da ke cikin Muslim wannan hadisi ne da mun sha karanta shi wanda mutum zai zo ga sallah ga azumi ga kaza ya zagi wani ya ci dukiyar wannan ya sa wani wahala da ya ɗebe ne dan a basu ba a gama biya ba sauran da ba biya ba ɗauko zunubi a sa hadisin Abu Hurairah hadisin Bukhari da Muslim mutum ya wayi gari bai da komai sai me sai zunubi sai a urga shi wutar jahannama to da Allah mu karanta wannan hadisin shi ma da yake cikin musnad na Imam Ahmad hadisin da Albani ya inganta shi a cikin sahih targhib wa tarhib manzo Allah ya ce Allah zai tashi bayi a ranar alkiyama za a tashe su uratan hufatan ghurlan za a tashe su tsirara ba takalmi da loba sannan za a tashe su buhman sahabbai suka mai ruwayar hadisi yace sai na tambaye shi me yake nufi da buhman yace laysa ma'ahum shay'un mutum zai tashi bai da komai a ranar alkiyama wa yunadi munadin bi sautin yasma'uhu man ba'd kama yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba daga nan sai wani mala'ika ya kira da sautin da wanda yake can masallacin markaz da wanda yake anan iri ɗaya da shi kaga dai ba wanda zai ce bai ji ba an gane sai ce ana al-maliku dayyan ni ne al-maliku dayyan sai ce la yanbaghi li ahadin min ahli al-janna yadkhulu al-janna baya kamata ga wani daga cikin aljanna ya shiga aljanna wa ahadun min ahli an-nari yatlubuhu bi madlumatin a ce ga ka zaka tafi aljanna amma akwai wani dan wuta da yake da haƙƙi akan ka to baya kamata ai haka shi ma dan wuta baya kamata ai haka gashi zai tafi wuta kuma ya zalunce ka duk da kai ka tafi aljanna to dole duk da dan wuta ne sai an biya ka haƙƙin da kake bin sa sabai suka ce wa kaifa wa innama na'ti uratan ghurlan buhma ya za'i kuma a ce an biya ya ma'aikin Allah bayan mun zo duniyar nan mun zo lahiran nan tsirara ga loba ba mu da shayi gashi ba mu da komai manzo Allah ya ce alhasanatu wasayyi'atu kyawawan aiki ne da munana da su za a biya tunda dan wuta ne bai da abin da zai baka kai kuma ya cuce ka to sai a ɗebi zanubin ka gwargwadon cutar da ma sai a ƙara lafta mai inda zai shiga wuta ƙarama to sai a tankaɗa shi babba kai kuma kila dama ba kai qualifying ka shiga aljanna ba amma na dan ɗebe ma wannan zanubin kawai sai kai qualifying da wannan sai a urga ka aljanna dan Allah mun gano wannan